Jama'a assalamu alaikum. A wannan tasha ta mu ta sihiri da aljani wacce kullum kuke kama ta a YouTube, dama na gaya muku linka yawan subscribing nata, kuna liking. An kuka subscribing za ku linka ganin shirye-shiryen mu da muke gabatar muku wanda za ku linka fa'idantuwa da su. To a yau zan nuna muku ainihin yadda muke ciro sihiri da kulumboto da dabar da ake yi a gidaje na mutane, wasu kuma waɗanda ake yi a ƙarƙashin gadon mai gida ma, wani kuma a yi dan a raba yaro ma, dan a haifi yaro uwarsa ba ta gidan, a yi abin da za a raba mai gidan da shi ya kore shi daga gidan, wani kuma yadda za a je a rumfar shagon mutum a sa masa abu a haɗa da burkila. Yanzu kun ga wannan abu, idan na gaya muku a inda muka samu wannan 'yan uwa za ku yi mamaki yanda kuka ga wannan abun. A lokacin da muka je wani gida aka yi wannan abun da niyyar yaro ɗa na kishiya, don ainihin mamansa ba ta gidan, auren ya mutu, suka je suka yi kulle-kullensu, suka hada ita kishiya kenan ta hada wannan abubuwa, aka hada da burkilansa, aka kulla wannan abu domin ya tsani dan, kuma wallahi ya tsani dan. A wannan garin namu aka yi wannan abu. Yan uwa za mu muku bayani, ku biyo mu ku same mu a nan boya 070 30 94 55 11.